kuma yana da lokacinsa ta zane musamman wanda ya miki haka san ba za ya gama da kyau ba. Gari ana ta shela cewa wai ne na makanta, idan magana in ba ta ummi ba wai ne ba na santa, daga tsarin da za a yi wa ga mace ba zai mace ba. San ba so da ranki ne ba abin nan da ya faru, ki ɗauka haka gasi ne kai da kita da daru, wanda yau da rake maki hakan shi ya faru. Nan ne zan takaita wannan zancen ban gama ba.